Asalin sunana Bashir, amma iyayena suna kirana da Lamido. Mahaifina kuma jarumi ne. Fulanin nan sun yayin su ganin cewa sun yi mana fashin shanu, amma saboda yawan da suke da shi suka gama da rayuwar shi. Allah kai muka shirya. Sir! Babu wannan sanda da zai zo gida na bincike idan suka zo gidan da zan tura su ko in tura su gidan yari. Zo ka tabata da te! Sihar. Jini ɗaya ba da bare ba, a zuciya ba da ware ba. Ana marina ana kunci, ana dariya ana kuka. Ɗaya bi shakuwa, kaurin tsawani ruwa. Wasu sai suke mantuwa da abin da bai faruwa idan su yayi tsintuwa. Kun dawo? Masha Allah. Masha Allah. Hello, Zakariya? Na. Wato kai ainihin sauri ka dawo. Wato ga sunan sun dawo da Ta dawo? ya rage naka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Barin juya. Yawa. To kai hanzari. Masha Allah. Zai sauka mai hali yake kwazo ba za ya dina ba. Jini ɗaya bi shakuwa, kaurin tsawani ruwa. Wasu sai suke mantuwa da abin da bai faruwa idan su yayi tsintuwa. Jini ɗaya Kauna ta taka takanka, tsuntsun soyayya guda sheka, da ido ɗaya ne akan leka, ka gani ya burge ka, mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya tsitsinka, mai hali yake ƙwazo,
ba za ya dina ba. Jini ɗaya bi shakuwa, kaurin tsawa ne ruwa, wasu sai suke mantuwa da abin da bai faruwa idan su yayi tsintuwa. Jini ɗaya komai yayi ko? Komai yayi wannan sayayyan komai yayi. Masha. Ya kuka yi da wannan telan nan ya gama dinkin kuwa? A ce min yayi in ya gama zai kira ni amma kaga yanzu bai kira ba. Okay. In san ni a duniya na farin cikin ki shine nawa ai. Wa yake ta kira na hawa? Hello? Ni ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya yi hatsari? Yana ina yanzu? Wani asibiti a kai shi kawai? Ok, to shikenan ga nan zuwa. Ga nan yanzu nan. Subhanallah. Kanina ne wai azan. Afan kenan? Wallahi ya samu azan. Mu je asibitin yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu fara zuwa asibitin tukunna yanzu. Kauna ta taka takanka, tsuntsun soyayya guda sheka, da ido ɗaya ne akan leka, ka gani ya birge ka, mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya tsanka. Hajiya, ya kuke zaune? Na fito tun ɗazun na ta neman ku wangan ku ba. To kai ka ce ba sai da yamma za a abu na shi ne muka dan je gida mu dawo. Ya jikin Afan? A Afan alhamdulillah ya ma fara samun sauki. Zara, Hajiya sannu ku da zuwa. kina nan ina Adnan? Tun ɗazu ya fita zuwa sai da magani ya yanzu bai dawo. Kuma na mishi waya fa. Ina ci kuna tare. Muna tare. Tun da rana ai san da kuka tafi muka zo muna tare da shi a asibiti. Likita ya jikin Afan? A jikin Afan alhamdulillah za mu iya zuwa ma ku je ku gaishe. Okay to. Jini ɗaya ba da bari ba, a zuciya ba da ware ba, ana marina ana kunci, ana dariya ana kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Afan, wani irin hali ka sa kanka a ciki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya ba kuka ya kamata mai ba addu'a ya kamata mai Allah yadda zai samu sauki ki daina kuka. Ki duba halin da Afan yake ciki. Allah yadda zai warke. Haba. Amma likita na ga kaman idan sa rufe. Shin asirin ya kama su da ne? Kwarai kuwa. Ina ga abin ya affect nan idan sa ne. Amma ja ke ce man firsa? Ni ce mahaifiyarsa. Ka gani ya birge ka, mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya tsitsinka, mai hali yake ƙwazo, ba za ya dina ba. Jini ɗaya bi shakuwa, kaurin tsawa ne ruwa, wasu sai suke mantuwa da abin da bai faruwa idan su yayi tsintuwa. Jini ɗaya. Hajiya. Wato gaskiya ya samu matsala ido. Ya samu matsala a ido? Afan Allah sarki. Yanzu to likita ne abin yi. Zai gani. Amma gaskiya yana da buƙatar kulawa. Yanzu menene ya kamata a yi mishi?
Abin da zan yi shine za mu je ofis ina zan rubuta miki wasu magunguna. To. Kafin nan shi Adnan ya kawo wayan shi dan wannan nasa Adnan ya kawo wayan magungunan ya so sai hada da wayan. Babu komi. Kauna ta taka takanka tsuntsun soyayya guda sheka da ido ɗaya ne akan leka ka gani ya burge ka mai hannu yake ɗauka ruwan ido ya tsitsinka mai hali yake ƙwazo ba za ya dina ba jini ɗaya bi shakuwa kaurin tsawani ruwa wasu sai suke mantuwa da abin da bai faruwa idan su yayi tsintuwa jini ɗaya gaskiya na fara kokonto akan bawo ya za ya ringa daukan ta har zuwa wannan lokacin bai dawo da ita ba wannan irin tsari ne a kai da kata kai masa kyakkyawar zato ai fa a yin haka muka san menene ya tsaye da ita ba sai ta zo ba tukunna mu ji menene a yin haka ai a bari tukunna mu yanzu aka aka zame da ya kai da ina kika ce har zuwa wannan lokacin baki dawo ba Zara ka gani ya burge ka mai hannu yake ɗauka ruwan ido ya tsitsinka mai hali yake kwazo ba za ya dina to yanzu ya jikin mara lafiya jini ɗaya bi shakuwa kaurin tsawani ruwa wasu sai suke mantuwa da abin da bai faruwa idan su yayi tsintuwa jini ɗaya ba da bari ba a zuciya ba da wari ba ana marina ana kunci ana dariya ana kuka Kauna ta taka takanka tsuntsun soyayya guda sheka da ido ɗaya ne akan leka ka gani ya burge ka mai hannu yake ɗauka ruwan ido ya tsitsinka mai hali yake ƙwazo ba za ya dina ba jini ɗaya bi shakuwa kaurin tsawani ruwa wasu sai suke mantuwa. Hello Adnan Sannu Afan kana ina ne gashi har an sallame mu kai baka zo ba sorry yanzu sun sallame mu za mu tafi gida kenan dan Allah okay taka takanka tsuntsun soyayya guda sheka da ido ɗaya ne akan leka ka gani ya burge ka mai hannu yake ɗauka ruwan ido ya tsitsinka. Hello Alami. Dalwa ya ke ci
ga Zara na ganta a asibiti an sallame su. Ka san akwai wannan kanin Adnan din nan da aka kwantar da shi a asibiti. Ga su nan yanzu na ga za su fito, za su shiga mota, za su fito su. Abin da nake so halin da ake ciki da za a gane ina da hannu a cikin wannan al'amari, sannan kuma ina mai sanar da kai duk halin da ake ciki yi kokarin sanar da Ok, karka damu an gama. You understand that? Duk wanda ya yi yunkurin raba mu da zama, wallahi sai na ka gani ya birge ka mai hannu yake ɗauka ruwan ido ya tsitsauka mai hali yake kwazo ba za ya dina ba jini ɗaya bi shakuwa kaurin kawani ruwa wasu sai suke mantuwa da abin da bai faruwa idan su yayi su jini ɗaya ba da ware ba a zuciya ba da ware ba ana marina ana kunci ana dariya Kauna ta taka takanka tsuntsun soyayya guda sheka da ido ɗaya ne akan leka ka gani ya birge ka mai hannu yake ɗauka ruwan ido ya tsitsauka mai hali yake kwazo ba za ya dina ba jini ɗaya bi shakuwa kaurin kawani ruwa wasu sai suke mantuwa da abin da bai faruwa idan su yayi tsuntuwa jini ɗaya jini ɗaya ba da ware ba a zuciya ba da ware ba ana marina ana kunci ana dariya ana kuka Kauna ta taka takanka tsuntsun soyayya guda sheka da ido ɗaya ne akan leka ka gani ya birge ka mai hannu yake ɗauka ruwan ido ya tsitsauka mai hali yake kwazo ba za ya dina ba jini ɗaya bi shakuwa kaurin kawani ruwa wasu sai suke mantuwa da abin da bai faruwa idan su yayi tsuntuwa jini ɗaya
Allah ki bani dama in zauna in yi jinyar ɗanki Affan. Umma, ki sa a ranki tamkar ke ce kika tsuguna kika haife ni. Don Allah umma karki ce min a'a. Don Allah ki ban dama in zauna har sai Allah ya ba ma ɗanki lafiya. Jini ɗaya ba da wari ba, a zuciya ba da wari ba, ana marina ana kunci. Jama'a assalamu alaikum, mai magana Shamsuddin Lawal ɗan Hajiya, CEO Time Plus Media Concept. Assalamu alaikum, sunana Haidarim Aliyu, ni ne marubucin wannan shiri mai dogon zango wato jini ɗaya. Assalamu alaikum, sunana Yakubu Ahmed Yakubu inkiya X0. Ni ne mai haɗa hoto a wannan shiri namu mai farin jini wato jini da ido ɗaya ne akan leka, ka gani ya birge ka. Mai hannu ya gaskiya ni ma na san da wannan sakamakon tun lokacin da muka fara aikin jini ɗaya ina tsammanin kusan dan ce jini ɗaya ba mutum ɗaya ba hannu ɗaya bane kawai ya ɗauki aikin jini ɗaya kusan cameraman wanda suka ɗauki aikin sun kai mutum 5 to kuma kaga gaskiya dole da ka samu da ɗan su samu wannan matsalolin wanda insha Allah muna ga in Allah ya kai mu zango na biyu Allah ya so da bara mu bari haka ta sake faruwa ba za mu iya baki kokarin mu magance wannan matsalolin da muka samu a zangon to alhamdulillah duk da dai wannan tambaya darakta ya bada amsa dan kallo zai so ya ji daga bakin mai haɗa hoto. Hakika mun samu matsaloli kamar haka. Matsala na farko kamar da darakta ya faɗa ba mutum ɗaya bane wanda suka yi cameraman da aikin nan, dole za ka samu difference camera da aka ɗauki aikin ba lalle kuma hoton ya zai zama maka ɗaya. Hakika mun yi ta ƙoƙari wajen collaborating ganin cewa mun haɗa hoton sun zama ɗaya, to mun yi ƙoƙari dai iya ƙoƙari abin da ya ci tura dai dole haka ya zama cewa mun ɗora shi haka. Amma insha Allahu bi iznillah tunda har mun fahimci irin wannan matsalar difference camera yakan kawo difference hoto a samu rashin duhun hoto ko rashin kyan hoto, in Allah ya da mun magance wannan kuma kashi na biyu a season na biyu insha Allah ba za a samu wannan matsala ba. Sai kamar murya kuma shi ma murya kan asalin matsalar da aka samu shine asalin hard disk da aka ajiye rashin na murya shine ya samu matsala a ƙarshe sai da muka samu wani bawan Allah ya mana backup ɗin shi suka dawo su kuma ba su dawo ba. To haka dai muka yi ta ƙoƙari dai ganin cewa mun faranta muku, ba za mu ce mun fara kuma mun tsaya da ɗorawa ba, dole haka muka samu muka yi ƙoƙari ganin cewa mun faranta muku, amma insha Allahu a season na biyu ba za a samu wannan matsala. Idan su yayi tsintuwa jini ɗaya. Bayan jini ɗaya mun yi fina-finai da dama. Akwai matar waye wanda shi ma muke sa shi a cikin channel ɗinmu mai suna Shamsu Lawal TV. Sannan bayan matar waye muna da fina-finai kamar su wata wuta da sihar wanda muka rika tallata muku shi a cikin shirin jini ɗaya, shi ma zai zo muku nan ba da jimawa ba insha Allah. Ana dariya ana kuka. to gaskiya kamar yadda ka tambaye ni na maganar tsallakewa da muka yi akan tsallake wasu sati ba a saka ba, to a zahirin gaskiya shine mun dan samu matsaloli kamar yadda na faɗa a baya tun daga wajen ɗaukan shirin su haka shi ma da muka zo dai wajen editing shi ma haka muka yi ta samun matsaloli wanda kusan in ce a kusan daga baya ne ma Allah ya haɗa mu da
wani edito wanda shi ne kusan ya yi completing aikin mu. Gaskiya mun samu wannan matsalar sosai sakamakon editing ba mu samu mutum ɗaya wanda muka fara da shi ba shi ne ya ci gaba da aikin ba, sa'an na biyu shi ma ba shi ya ci gaba da aikin ba. So ina ga na uku shine mu wanda muka samu muka karasa aikin da shi. Kuma normally ka san inda aka riga aka saka sati ɗaya za ka ga sati yana gudu kamar kwana biyu. So kafin mu ankara sai mu ga wani sati ya zo. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da sa muka ɗan samu wannan matsalolin. Sannan kuma bayan wannan kuma tun daga roshis ɗin ma da muka ɗauka a cikin haddis mu shi ma haddis ɗin da muka ajiye roshis ɗin mu shi ma mun samu matsala da kar muka yi ya so ya bamu problem wannan Allah ya taimaka ne da kar muka samu mutum ba ku ɗin sai dawo. To gaskiya irin wannan matsalolin mun samu su da dama amma insha Allah idan muka zo zan gode ji za a samu ana dariya ana kuka. To gaskiya wasu suna yawan mun wannan tambayoyin kan cewa ban yi wa afan adalci ba, kamata na ce a ce na hada afan. To na hada afan da masoyiyarsa. To ni ma gaskiya ban sani ba sai dai yadda labari ta kasance wataƙil za su iya haɗuwa a zango na biyu. Gaskiya ni ma ban sani ba sai dai kun kai. Sannan magana ta ƙarshe ina sanar muku da cewa wannan shi da muka ɗora muku na shi ta zango a siya kashi 10 episode na 10 shi ne kusan ƙarshen zango na ɗaya kenan. Sannan za mu ɗan tafi hutu zuwa ɗan wani lokaci kamar yadda aka saba. Insha Allah ba da lokaci ba nan da zuwa ɗan wani lokaci kankani za ku fara ganin jini ɗaya zango na biyu wanda kuma insha Allah zai ƙawatar da mu. Jini ɗaya to wannan tambaya ne da ko da yaushe waɗanda suka san da suke man cewa yanzu idan kuka haɗu da yayanka Adnan a fim ɗin nan ya za ta ƙaji. Gaskiya ni ma ban sani. To wannan tambaya ce da zan miƙa ta marubucin wannan shiri wato Haidar M. Aliyu, saboda ni kaina ban san me zai faru ba idan Affan suka haɗu da Adnan suka gane cewa budurwa ɗaya suke da. Ni dai na san akwai cakwaki a kawai sosai. Gaskiya ne mani ne ya kamata mu kuwa wannan tambaya. To a gaskiya ni ma ba ni ne dan ba da wannan amsan ba. Akwai na gaba da ni din kuma ba kowa bane faci kwakwalwa na. Kuma gaskiya yanzu ta tafi bacci. Bari in ta farka zan tambaye ta na ji me ya kamata a yi. Kuma na tabbata wannan baccin da ta yi hutun da ta dauka kenan ba. Tana muku shiri ne na musamman wanda na tabbata zango na biyun nan sai ya fi zango na ɗaya kyau in Allah ya yarda. Ka gani ya burge ka mai hannu yake ɗauka ruwan ido ya tsitsauka mai hali yake kwazo. Gaskiya babu wani sin din da na zo haɗa shi bana dariya kuma baya burge ni, duk sun burge ni. Sin ɗaya ne ya burge ni bayan na gama na yi exporting sai da na sa na kalla na sake kalla kuma na san kai ma ɗan kallo ka kalla ka sake kalla. Lokacin da Affan ya dawo gida ya ce bai samu budurwarsa ba amma ya samu hijabinta. Yana kuka mamarsa ta ce to share hawayen da hijabi mana, ya ce a'a wallahi ba zai iya sharewa ba domin in ta ji abin ba zai mata daɗi ba. Wannan sin din ya min kyau sosai. To gaskiya duka sinasinan jini ɗaya sun burge, amma sin ɗaya da ya fi bani wahala shine lokacin da marubucin labarin ya kawo script ɗin nake bibiya sai na ga wani sin da aka rubuta zan shiga kasuwa da singlet da gajeren wando. Gaskiya tun da na gani na fara tunanin toya ma za a yi in shiga kasuwa da singlet da gajeren wando, saboda ni gaskiya mutum ne mai kunya sosai. Amma daga baya da na zauna na yi nazari na duba na ga sana'ata ne, sannan babu abin da ba zan iya yi ba a sana'ata.
sa kawai sai na daure na yi. So wannan sin din gaskiya ya fi bani wahala matuƙa kuma na fi son shi gaskiya. Da ido ɗaya ne akan leka ka gani ya birge ka mai hannu yake ɗauka. Maganar da zan faɗa muku ta ƙarshe shine ku bibiyi shirin Jini Ɗaya season 2 wanda zai zo muku nan ba da jimawa don na tabbata zai fi Jini Ɗaya season 1 kyau. Sannan kada ku manta da channel ɗinmu mai suna Shamsu Lawal TV. Ku yi mana subscribing domin samun shirin da zaran mun ɗaura. To alhamdulillahi gaskiya marubuci ya yi ƙoƙari, darakta ya yi ƙoƙari, cameraman sun yi ƙoƙari, soundman sun yi ƙoƙari, duk crew na aiki sun yi ƙoƙari. Ina jinjina musu, na jinjina wa darakta, producer da duk wani crew da suka yi wannan aiki. Ina daɗa jawo hankalin ku 'yan kallo, kada ku manta mana subscribe a channel ɗinmu mai suna Shamsu Lawan TV. Yi subscribe ku danna alamun ƙararrawa, domin wannan alamun ƙararrawa shine zai zama cewa muna ɗorawa za mu sanar da mun gode. Sa'annan kada ku manta da ku biyo a cikin mai suna Shamsu Lawan TV. Insha Allah za ku sami wannan shiri mai ƙayatarwa. Sa'annan kuma ina yin albishir ma duk wanda daga wannan season din suka fara kallo, daga wannan episode din suka fara kallo na 10, to lalle ku gargiza tun daga episode na farko ku je ku fara kallo domin abin da ya nishaɗanta da ku gaskiya. Na gode Allah ya saka alheri. Sannan kar ku manta da channel ɗinmu shine Shamsu Lawan TV. Ku ci gaba da bibiyan mu ta inda mun kawo muku shi da ku samu sanarwa sannan ku kalle shi a kan lokaci. Ga mai buƙatar tallata hajansa a industry, offices ko shagunan da kuke kasuwanci ko wani abu da ya makamancin haka, kofar mu a buɗe take domin tallata muku hajarku. Za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka. Mun gode. Asalin sunana Bashir, amma iyayena suna kirana da Lamido. Mahaifina kuma jarumi ne. Fulanin nan sun yayin su ganin cewa sun yi mana fashin shanu, amma saboda yawan da suke da shi suka gama da rayuwar shi. Allah ka buga shi ne Allah. Siyar! Babu wani ɗan sanda da zai zo gida na bincike idan suka zo gidan da zan tura su ko in tura su gidan yari. Zo ka tabata da te! Sihar!